manzo sayyidil bashari kauna ta neman rana domin ta cire ni wari kun ji fa wanga al'amari Naja'atu ce ta annabi ni ma na fara da kyallamari kaunar manzo na dauka ko zagi ko duka bayan Allah domin Allah waye zai canja al'amari ga mu muna ta yin shi'iri kabir kilasi gani ga Allah mauludi na sa a gaba don manzo ni shirya waye za ya hana ni in ci gaba ni ma in ka dauke kafar ka Naja'atu dole in azatau ba ni bari ka zar mani sau dalla da a yan mani tau Allah na rike manzon Allah da tsanani ina nan biye waye ke da ra'ayi irin nau sai ya biyo ni kan shi tsaye gani tsaye a tare da kai yanda kake yi tare da ni ko ni ma ba ni babu kai ku taya mani na ji daɗin kaunar manzo na mijin Aisha miji ga Khadijatul Kubra don kai muka shirya maudu ku taya mani na ji daɗin ƙaunar manzo na mijin Aisha miji ga Khadijatul Kubra don kai muka shirya mauludi ku taya mani na ji daɗin ƙaunar manzo na mijin Aisha miji ga Khadijatul Kubra don kai muka shirya mauludi gagari koya Allah an ta wakilu wa an ta zulhamdi bawan ka kenan sai na yau shukura da tamidi kun kama tabbacin nan har abada da akwai ka as-samadi sarki mai iyawa baka da odali babu mai gadi ku taya mani na ji daɗin ƙaunar manzo na mijin Aisha miji ga Khadijatul Kubra don kai muka shirya mauludi mun da rago da Allah ar-Rahmanu Rahimu ya rabba mai ikon halittu shirye shi mu bisa ga kin turba tsira ba iyaka kar zubawa ba da kirga ba kun kan zulbara ya shahidu mashhudin waya hadi ku taya mani na ji daɗin ƙaunar manzo na mijin Aisha miji ga Khadijatul Kubra don kai muka shirya mauludi ini a cikin salatin dole na sanyo a halil baiti Fatima ga mijinta ga yayansu da duk zuriyati Allah kare yarda kun ashabu da ba su illati kun yakin jihadi su suka nakasa amru dan wuddi ku taya mani na ji daɗin ƙaunar manzo na mijin Aisha miji ga Khadijatul Kubra don kai muka shirya mauludi gagara gasa maula shakku su manu mujaddaduddini ga mamman tukur ga mallan san wata jani da jelani barhama ya yi bege sun yi dubu na duba diwani annabi sun kaza ba dimbin soyayya su kai lodi ku taya mani na ji daɗin ƙaunar manzo na mijin Aisha miji ga Khadijatul Kubra don kai muka shirya mauludi kai hakuri masoya na ɗau dogon lokaci shako bani da lafiya ne al'amura suka zo da kan dako ga rauni na jinya har nin so mai na ta yin dako alkawari na ɗauka in na ji sauki zan yi yo kasabi ku taya mani na ji daɗin ƙaunar manzo na mijin Aisha miji ga Khadijatul Kubra don kai muka shirya mauludi daure kabiru ka gani ina tafiya ko ba da sanda ba amma yanzu cikin jaraba ban san lahiyata ba to amma fa na gode Allah imanin mu bai kau ba in baka zama cikakken musulmi sai ka dauki tauhidi ku taya mani na ji daɗin ƙaunar manzo na mijin Aisha miji ga Khadijatul Kubra don kai muka shirya mauludi inai kamun kafa dan girman annabi jalla launi don murna da zuwar wanga fiye sai ya dilkauni idan audalla manzo daga amina masu imani in sarka kan mahaifa kun je wayan sai ya diljudi ku taya mani na ji daɗin ƙaunar manzo na mijin Aisha miji ga Khadijatul Kubra don kai muka shirya mauludi ga wasu na ta yaya don aka ce ya zo don murna ku ta bakin cikin ku ni
ko farin rai dole in nuna. Kun rike ta ku hanya mun rike ta mu muna bisan sunna. Kama mu sabu karka bar mu mayo murna ta mauludi. Ku taya mana na ji daɗin ƙaunar manzo na mijin Aisha. Miji ga Khadijatul Kubra dan kai muka shirya mauludi. Inda kirkira ce wannan ba a gare mu farau ba. In bid'a ake yi naka a fili ba a boye ba. Cin nama na doki ban ji sahabi wanda na yi ba. Ina alaran makawo hujjar can baki karkuce raddi. Ku taya mana na ji daɗin ƙaunar manzo na mijin Aisha. Miji ga Khadijatul Kubra dan kai muka shirya mauludi. Mauludi muke domin soyayyar annabin Allah. Mun taso da gaske mun bi hadisin ya Rasulallah. Tun a wurin karatu za a yi tarihin nabiyillah. Qur'ani ka cokan halin annabi Sidi Mahmudi. Ku taya mana na ji daɗin ƙaunar manzo na mijin Aisha. Miji ga Khadijatul Kubra dan kai muka shirya mauludi. Waka ta halatta karka cire in har ka ja aya. Akwai makiya fatattu an faɗi dukkan tasu halayya. Akwai kuma masu horo ga kyawun aiki da sakayya. Kaya kaɗan kace mai son annabi bai da tauhidi. Ku taya mana na ji daɗin ƙaunar manzo na mijin Aisha. Miji ga Khadijatul Kubra dan kai muka shirya mauludi. Sahabbai kwai mawaka sun yabi annabi sun ka gaishe shi. Daɗi ya ce a hariyar masu kyauta ma da bargon shi. Mamaki nake wai sai gun mauludi suke haushi. Shi laifi tudu ne sun haya nasu suna ta yin raddi. Ku taya mana na ji daɗin ƙaunar manzo na mijin Aisha. Miji ga Khadijatul Kubra dan kai muka shirya mauludi. Kabiru bar kula su da aiki nasu yawaita jayayya. Kama abin yaba manzon Allah mai farar niyya. Daɗi ke kume ni zuwa ga Rasulu na ba da murya. Ni bege kasa man shauki in ji ina ta Mahmudi. Ku taya mana na ji daɗin ƙaunar manzo na mijin Aisha. Miji ga Khadijatul Kubra dan kai muka shirya mauludi. Baban Fatima kaunar kafarilla son ka dace ne. Mai manyan mutane shalelen Allah da bayi ne. Gaje kan kina na ta annabi jagoran halittu ne. Mai kofa a buɗe wanda ya zo ya kanka zai buɗe. Ku taya mana na ji daɗin ƙaunar manzo na mijin Aisha. Miji ga Khadijatul Kubra dan kai muka shirya mauludi. Allah bar mugunka har abada da mun ji daɗin. Ko ranar tsayawa mu inuwar ka muke shigewar mu. Kai mu ga kausarar ka mu shawo mu kore dukan kishirwar mu. Mu da dukan yayi har al'umma burbudi. Ku taya mana na ji daɗin ƙaunar manzo na mijin Aisha. Miji ga Khadijatul Kubra dan kai muka shirya mauludi. Gatan duk halittu gatan gata ya maji arshi. Mai kyawu na saje mai dogon hanci da kyan gashi. In kun ga zubin ma'aiki ko kaka yake zai shige gashi. Sai yaran makai ne ga zinare a barbatun rodi. Ku taya mana na ji daɗin ƙaunar manzo na mijin Aisha. Miji ga Khadijatul Kubra dan kai muka shirya mauludi. Madalla da samun kyakkyawan ɗa arzikin dangi. Ga Abdul Mutallib ya kashe rakun madari gargi. An yi biki na ji da gani a garin Makka batun zagi. Ko suka da zargi ba bid'a cike kaji mai raddi. Ku taya mana na ji daɗin ƙaunar manzo na mijin Aisha. Miji ga Khadijatul Kubra dan kai muka shirya mauludi. Ku taya mana na ji daɗin kaunar manzo na mijin Aisha. Miji ga Khadijatul Kubra dan kai muka shirya mauludi.